tare da ni Rabi'at Kabir Ranka. Idan dai ba ku manta ba a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda na kalle shi da sauri ya ƙara ƙyara min ido, ya limshe cikin nishaɗi, ya ce abincin nan ya yi daɗi, tamkar ina cin jiƙaƙƙiyar ƙasa mai tsakuwa. Bayan ya gama cin abincin muka kwashe kwanuka, muka dawo falo zuwa lokacin da cikinsa zai faɗa. Dare ya yi nisa sosai, rayuka da jikkuna gaba ɗaya sun nabba'a. Ina iya jiyo saukar munsharin Mustapha, na gyara rufar Shukura na miƙe a hankali na fice waje. Na je na ɗauro alwala na kabbara sallah raka'a 2. Bayan na yi salati, na ɗaga hannu sama zan roƙi Allah sai zuciyata ta karye na rushe da kuka mai tsanani. Na yi fatan ko ma menene Allah ya dube ni ya rangwanta min shi ya bamu da sauƙi. A cikin kuma littafin ne na kundin Kaddara wanda Hauwa Abubakar Lawal mai turare ta wallafa. Yanzu kuma shirin zai dora. Na shagala sosai a gaban Ubangiji, ni ko motsi ban ji ba, sai ji ne an ce, "Ke Mariya, bari na nuna miki 'yan wuta da 'yan aljanna a gidan nan." Na zabura sosai na matsa gefe ina mazurai, ina hangen ta inda zan sheƙa da gudu, don yadda na ganshi a firgice abin da ban tsoro. Ya zuba wata uwar dariya ya kawo min damƙa, ai ban san lokacin da na kandara jikina ba, na zinduma uban ihu. Wannan ya ƙara firgita shi sosai, yayo kaina ya fara min barin makauniya hagu da dama. Ni kuma na ta ƙarƙare ina zuba ihu da iyakacin muryata. Shukura ta fito a waje ita ma tana ihu, gidan ya rikice sai kuma ya matsa gefe shi kaɗai yana mazurai yana gurnani. Ne ta kuka yana huci yana kallo na, a hankali kuma sai jikinsa ya yi sanyi, ya zuba min ido tsawon lokaci yana kallo na. Rungume da Shukura wacce ita ta yi bacci tuni. A haka muka kwana a zaune babu dama na yi motsi. Sai naga idansa kamar cocila yana kallo na. Ni tsoro da fargaba ya hana ni kwakwaran motsi har lokacin da aka fara kiraye-kirayen sallar asubahi muna a haka. Sai ji ne ya ce, "Ke Mariya, wai me kike a nan zaune ko sallah kike yi?" Ai ban iya daga harshe na ba saboda azabar tsoro balle na amsa masa. Irin kyarmar da jikina ko yake yi abin sai wanda ya gani. Sai ya zuba min ido shiru tamkar yana nazari na. Sai kuma ya miƙe a hankali ya kwantar da Shukura ya ɗauro arwalla tsawon lokaci yana ta nafulfuli har zuwa lokacin da aka yi kiran assalatu. A sanye ya ce bari na je masallaci ne sallah, da ƙarfi na kaɗa kai. Ya ɗau sallaya da carbi mai duhu ya fice. Ina jiyo lokacin da ya zara sakatar ƙofar shigowar mu, sannan na miƙe ina karkarwa. Na rarumi Shukura na wurga baya na ɗaure da hijabi na mai da kai. Na jira mintuna da akalla sun yi 5 saboda masallacin akwai ɗan ɗaga ƙafa da gidanmu. Ko da ya kai lokacin bai isa juyowa ba. Sai na rufa masa baya na jawo gidan a sannu, da hanzari na ɓace daga layin bana kofar gabar haɗuwa da wani a hanya. Burina kawai na cimma gidan 'yar uwa ta Rabi, da sassarfa na isa gidan ina ta nishi. Ne tsaye jim ina nazarin ta inda zan fara bugun gidan nasu, saboda dai duhun asubahi ne sosai. Wasu ma masallatan lokacin ne suke kiran sallar asubahi, amma yaya zan yi? Ranar dole sai naka. Daɗin zama ku sai bari, in ji 'yan magana. Ita ta fi mun kusa zuwa gida. Na ɗau lokaci mai ɗan dama ina bugun gidan har dai na ga ta saman benen an kunna wuta, an kuma zage gilas an leƙo. Na fito sarari sosai, Ibrahim ɗin ya ganni da sauri. Na ga ya janye, bayan wani lokaci ya kuma kama ƙoƙarin buɗe gida. Yana buɗewa na faɗa da sauri. Yadda ya ganna a zabar haka shi ma mai da ƙofar da sauri. Matarsa ta riƙe ni tana Mariya lafiya, shi kuma faɗi yake ƙyale ta mu shiga ciki tukun ta samu natsuwa. Allah ya sa ku sallah ta yi. Muka shige falonta na ƙasa, ta taimaka min na kwance goyona na lallaɓa. Ta kwantar da ita, ta zo ta riƙe ta ce, "Mariya, wai menene lafiya dai?" Zuciyata ta ƙarasa karyewa, na fashe da kuka na ce, "Na shiga uku Rabi. Ban san me na yi ba haka a rayuwa. Ƙaddarori ke bi na ɗaya bayan ɗaya irin haka, kamar 'ya'yan carbi. Menene ta dafa ni duk a ƙage?" Na ce ban san menene ba, amma ko ma menene ba lafiya ba ce. Sai dai ban san ta inda abin dai ya faru ba. Ina kyautata zaton ƙwaƙwalwar Mustapha da motsi ba ta da lafiya. Ta kalle ni wani iri ta ce, "Wani irin motsi Mariya daga dawowar tasa jiya?" Na ce, "Yo yaya zan yi Rabi?" Ina hawaye da majina shaɓe-shaɓe na bata labari. Gaba ɗaya sai ita ma ta rikice ta fara kuka tana kwala wa mijinta kira, faɗi take, "Ya Ibrahim, fito ka ji wata sabuwa kuma." Ya sako da alama daga sallah yake.
hannunsa riƙe da carbi ya shigo ya zauna a kusa da matarsa yana tambayar ta. Ina gaya masa tana taya ni. Ya shiru yana jin mu har muka gama bai ci uffan ba tsawon lokaci. Har ya nisa da doguwar ajiyar zuciya ya ce, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya wuce mana gaba yanzu ina shi Mustapha kika fito. Ya fita sallah ne ni ma na fice. Ya ce Allah ya kyauta bari gari ya haske mu ga ta inda za mu fara. Na ce to, ya tashi ya fice ni kuma da ‘yar uwata muka yi arwala muka yi sallah tsawon zama dai maganar ɗaya ce, al'ajabi da kuma neman mafita. Na ji gum ina nazari na ce ina tsoron abu ɗaya ba na so a ce Mustapha zai samu matsala irin wannan ta sanadina. Ta ce ta yaya dai zai zama sanadinki kowa ba da irin ƙaddararsa ba. Haka ne, amma wasu abubuwan akwai sanadi tun jiya da na fara ganin alama. Na cika da tunani anya ba maganar nan ce take neman zama gaskiya ba. Wace ta abin da malamin na ya faɗa mana, Rabi ta shiru ita ma ta fara nazari. Mun ɗau lokaci sosai muna tare har sai da Shukura ta tashi. Ta ɗauke ta tana ƙoƙarin yi mata wanka daidai lokacin aka ƙara buga gidan. A lokacin wurin misalin 7 na safe ne, ba wai ni ba har Rabi sai da muka tsorata. Muka yi cirko-cirko muna kallon juna an rasa mai kuzarin yin wani abu har sanda Ibrahim ya sauko daga sama ya fice ya buɗe ƙofar. Muka saurara raɗau yana hira suka shigo tare shi da Mustapha ne. Ko ina na jikina ya kama ɓari, na kasa ɗaga ƙafata. Rabi ta sauri ta raɓe ta bashi wuri suka zauna a kujera ɗaya shi da Ibrahim amma gaba ɗaya hankalinsa a kaina yake. Shukura tun da ta ga babanta take zullu dole aka dire ta ta isa gare shi. Rabi ta gaida shi na tsaye amsa tare da cewa wai Mariya me ya faru ne. Haka kawai na da daga masallaci na tarar baki nan. Kin san ko irin rudanin da na fada? Har fa gida na je yanzu su ma ina can na daga hankalinsu. Mai ne miki me ya faru? Na rasa me zan ce sai ne ƙasa da kai na fara zub da hawaye ya taso dab ya tsugunna a gabana. Ba kuka ne abin yi ba Mariya idan wani abu ne miki buɗe baki zaki ki gaya min sai na nemi afuwa wannan shine siga ta zama lafiya amma sai ki gudu. Rabi da Ibrahim sun yi shiru suna kallon mu na ɗan ja baya na ce ba kai min komai ba ni kawai tsoro nake ji. Na ga ba zan iya zama ba na fito. Irin kallon da ya min sai da autan hanji na ya motsa su masu Rabi sun fahimci wani abu. Sai ya miƙe ya zauna a mazauninsa ya ɗan taɓi kafaɗar Ibrahim ya ce jimin wani zance don Allah wai tsoro da bana gari ba a gidan ke kwana ba kuma ki ratso duhun asubahi ki fito daga gidanki zuwa nan shi baki ji tsoro ba sai zaman gidan. Ne shiru da bakina sai Ibrahim ne ya fanshe ni ya ce da kin gaya masa ai watakila da bai fita masallacin ba. Wallahi domin farkawa ne na ganta zaune. Muka kalli juna ni da Rabi suka tabbatar dai su ma ɗin akwai ƙamshin gaskiya a zance na. Ibrahim ya ce shi kenan ka yi haƙuri tunda Allah ya kyauta tana nan idan kun karya sai ku tafi. A tsorace na kalli Ibrahim ya kyafta min idanu. Dole na risinar da kai amma a birnin zuciyata ina tunanin yadda raƙumi zai fita a ƙofar allura. Rabi ta miƙe tare da cewa to bari mu ga kicin ɗin. Na miƙe da sauri na bi bayanta muka kalli juna. Na fara hawaye ta ce me abin yi Mariya? Ban sani ba amma ina tsoron bin shi. Mu rufe ni da shi gaskiya ban san me zai faru ba. Ta kaɗa kai haka ne wallahi ni ma tsoron nake ji. Rabi ta ce to why not a faɗa wa gwaggwansa dole fa ranar naka sai naka. Wannan ba abin ɓoyewa ba ne tun wuri gara a tare abin amma ta yaya ma za a fahimtar da shi. Na ce kuma fa sannan ina tunkarar ta kin san tun san da abin nan ya faru. Na rage haske sosai a wurinta. Dan farfadowar nan da muka shi ne ma na fara ganin haƙoranta. Ta ce to yaya za ta yi? Yawan rai ya kawo ta hakan kuma dole ta sa hannu a ciki. Kuma za mu faɗa wa Innama. Amma zan yi dabara na faɗa wa Ibrahim ya roƙe shi ko zuwa azahar ne kya koma. Na ji daɗi hankalina ya ɗan kwanta sun gama karyawa aka roƙe shi ya yi shiru yana nazari sai can ya ce to shi kenan amma ni ban ga wani abin cece ku ce ba. Aka dai lallaɓa shi har ya gama ya fice ai ko wanka ba mai ba muka fice Ibrahim ne ya sauke mugun inna. Muka faɗi mata labarin nan ta kaɗu matuƙa ta daɗe da yin shiru sai can ta ce ni Mariya lamarinki abin mamaki ne kullum daga wannan sai wannan. Zan tambayi mai gidan nan idan ya bari gurin Malam Ɗahir zan je na faɗa masa. Ga wata ta samu amma dai dole iyayensa su sani. Mun gama zaman mu gidan inda muka ɗau a daidaita ya aje mu bakin rawun ɗin gidansu.
Mun yi sa'a gwaggon na shirin fita ita da yaya uwani. Muka koma aka gaisa. Ni ban so na ga yaya uwani ba a gidan. Da yake mun dan fara farfadowa, fara'a take min yanzu. Ta ce ai gwaggon ta faɗa min ɗazu Mustapha ma ya zo, ashe yana gari. Tana ƙoƙarin amsar Shukura da ke bayana muka zauna muna gaisawa. Gwaggo ta kawo mana ruwan sanyi da mafeci. Rabi ce ta iya sha kawai. Ta ce kun je unguwa ne? Gabana ya faɗi. Na ce a nan ne dai muka zo. Sai muka yi ɗib kuma. Da kanta ta gane akwai wata a ƙasa. Ta kallon in ce dai lafiya ko? Idona ya ƙara ɓallewa. Allah kaɗai ya san iyakar ruwan hawayen da na zubar. Sai jikinsu ya sanyi. Ta ce share hawayenki Mariya, menene? Zan buɗe baki ne magana, harshe na cika bakin, muryata ta fara karkarwa. Sai ta ɗauke idanta daga gare ni. Ta shiga tambayar Rabi. Ita ɗin ma kuka ta fara. Sai gwaggo ta rikice ta ce mutuwaye ne Mustapha? Har muna haɗa baki da cewa a'a, to faɗa min mana Mariya. A hankali na faɗa mata komai, ta shiru idanta a ƙasa. Yaya uwa na mai jiran kaɗan, tamkar ba ita ce take buɗe min baki irin haka ba. Sai ca tai. Kai ni wannan aure tun ba a shekara 2 ba, bala'i ya sauka ya fi sau 32. Wannan ai auren kaddara ne, auren jaraba, auren irin da za a wahala. Ƙarshe idan ba a yi sannu ba, har sai an mutu. Gwaggo ce saurin dakatar da ita ta ce ba na son haka uwa ne da girmanki. A'a gwaggo gaskiya ce fa, haka kawai sai ki zuba ido ɗanki ya tashi a banza. Wallahi idan abu ba girma ba, arziki gara kawai a rabu, kowa ya kama gabansa tasa ta fishe shi. Tsawar da ta buga mu da kanmu mun tsorata. Shukura ta fashe da kuka. Ta ƙwanƙwame ni fata-fata ta kori uwa ne. Ta ce te gaba ta taho su haɗu inda za su. A ranar te min kalamai na girma da dattako. Ta ce na koma gida maza, ita ma tana nan zuwa anjima. Maka taso muka fito sai Rabi ta ce mu ce gida mu faɗa wa inna amarya tun da lokacin mun san baba ya daɗe a kasuwa. Muka yi sa'a ma baba bai fita ba, wai ranar 'yan unguwar sun yi aikin gayya, kuma a gidanmu ake dafa abinci da ruwan da za su sha. So yana gida a ranar, inna amarya muka faɗa wa, ita ma ta faɗa masa, sai ce Allah ya sauwaƙe. Babu laka muka dawo gidan Rabi. Na rinka jin maraici irin na uwa na damuna. Gaskiya uwa da banci. Yamma likis Rabi ta ƙara rako ni gidana. Na tarar da shi a buɗe. Muna zuwa ƙofar gidan a buɗe, gabana ya daɗa faɗuwa. Muka shiga. Ta sauro nake jiyo muryoyi, sai da muka ƙaraso cikin gidan na gane muryar gwaggo da yaya uwani ce. Muka yi sallama. Gwaggo ce kaɗai ta amsa, yaya uwani na hararata, shi kuma inda muke bai kalla ba. Ba mu daɗe da zuwa ba, suka yi sallama suka tafi. Mustapha ya bi su. Ne shiru na rasa abin da yake min daɗi, musamman da na ga yadda ya share ni. Rabi ta ce ki haƙuri Mariya, ki yi addu'a da jarumtakarki, amma fa idan kin ga ba dama ki gudu. Na ce to. Tana ƙoƙarin fita ya dawo, ta gaishe shi ya amsa a ɗagi, wani abu da bai taɓa faruwa ba. Kamar na ruga na bi ta haka na ji. Na dai tsaya ina ta jan addu'o'i. Yadda ban kula shi ba haka shi ma ya fita harkata. Sai dai Shukura da ke hidimarta rai kwance. Da na ga zama ya yi zama, sai na miƙe na shiga madafi ina ƙoƙarin girka abincin dare. Na gama bayan an yi sallah magriba. Mustapha a gida ya yi sallah, sai dai da za a yi isha'i ne ya fita, ya ɗan jima bai dawo ba. Har na samu sarari na yi wanka, na yi salloli na daɗe ina addu'o'i musamman kan wannan lamarin. Sai can ya shigo da ledoji a hannu, na miƙo zan karɓa, ya kauce da cewa a'a hutawarki lafiya Mari. Bari na ƙara salada na, duk irin ɗawainiyar da kika sha ta girki sai na ɗora miki wata, ranki ya daɗe. Yana maganan ne yana mai fara'a bayyananna. Ni ma ne ɗan murmushi. Nama ne balangu mai kyau mai kuma yawa ya shigo da shi. Sannan kayan sanyi irin su lemuka kala-kala. Sai biredi da danginsu. Na isar da abinci da abin sha, muka zauna ni a ɗarɗarce, shi kuma a sake yana ta ƙoƙarin jana da hirar jan ra'ayi na wasu al'amuran daban. Na kasa sakin jiki sosai, har dare yayi, gari yayi shiru. Babu daɗewa baccin ya nisa duk da nauyin baccin da ke kaina. Zuciyata ta ki amince min da yin hakan. Tunanina ya rinka sauka buhu-buhu. Ina layi ina komi na miƙe cike da tsoro, ne arwalla ne salloli gajeru guda 2, ban tsawaita addu'a ba. Na dawo na kwanta. Bacci ya fara ƙoƙarin ɗauka ta, amma ko yaya Mustapha da Shukura suka yi motsi zan farka. Har zuwa lokacin da gari ya waye lafiya lau da bacci mara gamsarwa mai cike da kasala.
Da safe shi ya taimaka min wurin karin kumallo da ƙauna da kulawa. Misalin 9 mai min aike-aike ya zo. Na ce Haruna fara zubar min da sharan nan ka zo. Ya ce to. Ya ɗauka ya tafi, ya ɗan jima bai dawo ba, sai can gashi a guje na dariya, ya wurgo da abin zuba shara. Ya kuma banka ƙofa da ƙarfi, da gani wasan banza suke shi da abokanansa. Wannan bugun ƙofar shi ya zama sila Mustapha ya fito a fusace kamar walƙiya, ya damƙo Haruna ya dinga zuba masa mari. Yana aikawa da iyayensa manya-manyan zagi. Ni da ba ni ake duka ba, na firgice domin dai dukan ya wuce hankali, sai ni ma na fara kuka ina roƙon shi ya yi haƙuri don Allah ya sakar musu ɗa. Na kai agaji ya hambare ne kifa min mari har sai da na ga wuta. Na rusa ihu ina neman agaji. Allah mai rahama sai ga ƙaninsa Balarabe. Allah ya kawo shi, Gwaggo ta aiko shi. Shi ya ceci Haruna da ya wujiga. Shi dai da ya samu aka sake shi a guje cika wandonsa da iska ya fice. Ficewar da ban ƙara sa sha idona ba har rana irin ta yau da nake wannan tunanin. Daga baya abokanansa sun gaya min yana nan, illa dai ya samu sabon gidan aiki. Ko nema ban masa fatan dawowa. Wannan jidali haka? Balarabe ya zauna gefen rijiya yana tambayar haɗin wannan rikicin. Mustapha yana huci yana kumfar baki ke faɗa masa tamkar shukura ya ɓaɓɓalla masa. Shi ma jikinsa ya sanyi ya ce to Allah dai ya kyauta, sai haƙuri, dama Gwaggo ce ta aiko ni gashi. Yana kallo na yana faɗa min. Ni da ke raɓe gefe ya carab ya ce menene? Balarabe ya buɗe ledar yana ƙoƙarin nuna masa. Rubutu ne aka ƙuƙƙulla a leda fara kimanin 14. A firgice ya kalle shi, na menene? Shi ma kansa ya firgita da irin kallon tuhumar da ya masa, amma da yake sai ya dake da cewa ce na kawo maka ka rinƙa shan ɗaya duk safe, ɗaya yamma. Kana shafe tsakiyar kanka da ƙirji. Na kwana 7 ne. Ya zare masa ido tamkar ƙaramin yaro. Rubutun menene? Ka fara tsibbi ne? Ya ce a ni dai kawai ta aiko ni ne, ta ce na kawo maka. To ka maida mata kayanta, lafiya ta garas, ban fara ciwon ba tukun. Idan na fara da kaina zan zo ta kai ni gurin bokan nata. Ba Balaraben ba da ke namiji, ni kaina na tsorata. Na ƙara ƙanƙame shukura da ke hannuna. Ina tunanin abin yi na gaba, sai ya miƙe. To bari na koma sai na gaya mata saƙon naka. Ya juya zai shiga falo. Da ya ga yana haramar miƙewa. Yau wato gara dai, dan ba da ni za a fara wannan ɗanyen aikin ba. Ya shige ɗaki muka dubi juna ni da Balaraben, ya ƙyafta min ido. Ya yi soro ya fice. Da sauri na rufa masa baya. Ya buɗe baki kenan zai furici, tsakar ka maka jiya ce la ilaha illallah. Balarabe, ashe daman kai kwarto ne? Ya faɗa hakan da kwakwazo har Balarabe bai san da ya saki ledar maganin ba ta tarwatse. Wato dama idan bana gari zuwar min gida kake kana kwana da ita ko? Ya rinka ja da baya a hankali yana girgiza kai saboda ya rasa bakin magana. Ni dama tuni ina bakin kofa. Da ya kawo masa damƙa a guje ni da shi muka are na kare. Muka ruga waje. Ya kuwa dafo mana baya. Na ci tuntuɓe. Gaya a hannuna muka zube warwas. Ya tsallake mu a guje ya bi Balarabe. Yana kutara kutare shi. Ƙarshen layinmu akwai gidan mai unguwa, kuma mutane kan zauna da ɗan dama. Don haka su ne suka amshi rikicin suka riƙe su biyun. Mustapha na hucin a bashi ya ɓalla shi. Shi kuma yana haki yana wallahi ni ƙanansa ne, iyayenmu ɗaya, bayi da lafiya ne. Samari zaune gari banza sun taso za su ɗauki doka a hannu. Za a ƙaddamar wa da Balarabe, bai ji ba bai gani ba. Da kira aka samu aka lafa dukkaninsu aka zaunar da su suka huce, sannan aka tambaye bakin kowa. Balarabe na hawaye shaɓe-shaɓe ya faɗi iyakar saninsa tun farkon zuwansa gidan ya ce, a kuma tambayi iyalinsa ma tare da ita muka fito a guje. Shi kuwa kwakwazo yake yana cewa ƙarya yake kwarto ne. A yadda suka gan shi da yanayinsa su da kansu suka fahimci akwai wata a ƙasa. Sun ta bashi haƙuri suka ɗora Balarabe a kan mashin, shi da ya gida ya je yana zubarwa da Gwaggo labari. Hankalinta ya matuƙar tashi ƙwarai da gaske, don haka ta nemi mahaifinsa ya sani. Saboda